Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za na muku bayani akan yadda za ku binciki bayanan waya baki daya tun daga farko har ƙarshe insha Allah. So wasu call number ne waɗanda za mu gaya muku za ku sa ga kowace waya inda ta Android ce za ta baka wannan a bayanan waya baki ɗaya zaka ga da me yake cikin waya da me aka taba samu wayan nan insha Allah. So da Allah muna roƙo alfarma ga duk wanda bai muna subscribe ya daure ya danna mana subscribe, sannan idan ya danna subscribe zai ga wata alamun ƙararrawa ta bayyana ya daure ya danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabbin bidiyo ka a fara nuna masa. So sannan kuma muna neman alfarma duk wanda bai muna like ba idan bidiyon ya burge shi ya daure ya danna like, sannan ya ma abokan shi ya mun. A insha Allah kamar yadda muka yi alƙawarin za mu nuna muku yadda za ku binciki story din waya, ku bincika ku gane da wani application a cikin ta, sannan kuma wani application aka boye cikin ta wanda ba ku gani a screen ɗinku. So insha Allah wannan aikin baya buƙatar wani application ko kuma wani website ko kuma Opera Katakuram, duka baya bukata wa'ina, kai karshen ƙari ma bai bukatar ma ka bude data. So lambobi ne kawai zaka danna kamar haka, kana zuwa kana ɗauko wayarka kamar haka, zaka zo nan phone call ɗin nan sai ka taba shi, kana taba shi zaka zo ga wani ɗan digo nan gurin nan sai ka taba su, kana taba su lambobin ka za su bayyana, suna bayyana kamar haka. Zaka danna star sai ka danna hash, ka zo ka danna star ka ƙara ka danna hash sai ka danna 4 sai ka danna 6 sai ka danna 3 sai ka danna 6 sai ka danna hash sai ka danna star sai ka ƙara ka danna hash sai ka danna star. Kana danna kai tsaye za ta kawo maka phone information using menene dai ga sunan rubutuka guda uku. To da farko abin da za ka yi, ka tsallake wannan na farkon ka zo na biyu, kana zuwa na biyu zaka taba shi, kana taba shi zaka dan jira kadan, kana jiran shi kadan zai bude ma fuska kamar haka. Yana bude ma fuska kamar haka zaka ga bayanan wayar gaba daya ga sunan wani application yake kan wayar da wani application ta zo ga sunan duka, zaka yi ta yiwa kasa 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 duka zaka ga bayanan wayar gaba daya da wani application aka sa lokaci, wani lokaci da wani lokaci aka sahi, sannan wani lokaci aka yi amfani da shi duka ga sunan, hatta application da aka ɓoye a wayanka idan kai wannan zaka zo ka ganshi insha Allah. So ga sunan zaka ringewa ƙasa zaka ringewa ƙasa zaka ringewa ƙasa ga sunan kala application, hatta da irin application ɗin na haka da sauransu waɗanda za a zo a sa ga wayanka a ɓoye su domin a bibiyi wayanka, ana saurara abin da kake faɗi ko kuma ana ganin abin da kake yi. So dukkanin zaka gansu, kana ganin su zaka zo kawai ka bi hanyoyin da zaka bi ka hitar da wani application domin ya daina bibiya wayarka. So duka dai gashi nan zaka gani insha Allah, ga sunan zaka ringewa ƙasa ga sunan duka zaka gani da bayanan su da ranar da aka sa su da lokacin da aka yi amfani da su duka gashi nan zaka gani, ga sunan zaka dingewa ƙasa ga sunan har sai ka kawo nan ƙasa ƙarshen nan duka ga sunan zaka gani da bayanan wayar gaba ɗaya. Haka zaka yi ka binciki bayanan wayar gaba ɗaya. So da wannan zaka yi ka binciki bayanan wayar ka gaba ɗaya. Mun gode, ku kasance da MNR Nigerian Voice TV domin samun shirye-shiryen wannan. Da Allah kuma kar ku manta da dina na subscribe da like da share. Mun gode.